Haladu yaro ne mai hazaƙa da ƙoƙari, gashi da son yin wasa a cikin abokansa a ƙauyensu da ke Ladanai. Wata rana da daddare, bayan Haladu ya sha wasanni da abokansa, sai ya kwanta bacci mai nauyi. Yayin da Haladu ke barci, sai ya tsinci kansa a wani mafarki mai ban mamaki. Gani shi ya sanye da kayan zuwa sararin samaniya masu launin shuɗi, kuma kumban sararin samaniya mai ban mamaki ya sauko filin wasansu. Sai ya ga abokinsa Khalil, wanda suke zaune a ƙauyen tare, kuma shine yaro na ƙarshe da suka gama wasa a wannan dare. Bayyana a gabansa sanye da kayan sararin samaniya masu launin rawaya. Cikin fara'a, Khalil ya ce, Haladu, zo mu tafi. Na taho daga Amurka don na ɗauke ka. Mu je can duniyar Jupiter mu samu ma'adanai masu daraja. Khalil, ban gane abin da kake nufi ba fa. To wai ma, menene ma'adanai? Ma'adanai dai wasu abubuwa ne masu daraja wanda ake samun su a ƙarƙashin ƙasa. Misali, zinari, lu'ulu'u da kuma uranium. Duk a ƙasa ake samun su. Akwai kuma ma'adanai da ake samun su ta hanyar fasa dutse. Misalin su ya haɗa da ƙarfe da granite. To sai kuma wanda ake samun su a ƙasar ruwa, kamar ɗanyen man fetur da gishiri. A sararin duniyar nan tamu duk ana samun waɗannan ma'adanan, musamman a ƙasar nan tamu Najeriya. Kaga duk muna da ma'adanan ƙarƙashin ƙasa, na cikin duwatsu da kuma na ƙarƙashin ruwa. Sai dai kowannensu akwai irin kayan aikin da ake amfani da shi wajen haƙo su. cikin farin ciki, Haladu ya amince da sauri suka shiga wannan kumba. Nan take suka haura sararin sama suka yi ninkaya cikin unguwar taurari. Yayin da suke shawagi a sararin samaniya, Haladu ya cike da mamaki. Ya ga duniyoyi daban-daban, kowanne nau'insa daban, ga su da launuka iri-iri, taurare sai ƙalli suke yi. Ga watanni masu haske kamar fitilu a cikin dare. Cikin mamaki, hake tambayar, Dama banda wannan duniyar tamu akwai wata duniyar? Sosai ma, ai a cikin sararin samaniya, banda rana, wata da taurari, akwai sauran ƙwallayen duniyoyi daban-daban. Kaga akwai Zara, ita ce ta fi kowace duniya haske. Sannan kuma akwai Gamzaki, ita ce take kusa da rana, shi yasa take da tsananin zafi. Amma ita duniyar mu, ita ce take da ruwa da shuke-shuke, shi yasa mutane da dabbobi suke iya rayuwa a cikinta. Amma ita duniyar Jupiter ta fi kowace duniya girma. Kaga Haladu, maganar duniyoyin nan tana da yawa. Ka bari in mun dawo mu je gurin Baba Alhaji ya ƙara mana bayani. Gaskiya Khalil, na ƙaru da bayaninka sosai, amma ina ka san wannan? Kar ka damu abokina, ni ma karantawa na yi. Amma ka bari zan aro maka littafin, kai ma ka karanta. A ƙarshe suka isa babbar duniyar Jupiter. Sarari ne mai girma da ban mamaki, cike da dukiyoyi na zinariya da sauran ma'adanai masu daraja da suka bazu ko'ina. Haladu da Khalil suka tsaya kallon ikon Allah, zuciyoyinsu cike da murna da farin ciki. Yayin da Haladu ya zo zai ɗauki wani dutse mai ƙyalli mai ban sha'awa, sai ya ji kamar ya jiƙe. Kafin ya fahimci abin da ke faruwa, sai ya farka daga mafarkinsa. Yana buɗe idanunsa sai ya fahimci abin da ya faru. Ashe ya yi fitsari a kan tabarmar. Nan take haushi da kunya suka kama shi. Da safe, yayin da abokan Haladu suka zo suka taru don yin wasa, sai ya ba su labarin duk da ya faru a mafarkinsa. Aifa ba su iya dana dariyarsu ba, suka fara tsokanarsa. Haladu ɗan sama jannati, Haladu ɗan sama jannati, Haladu ɗan sama jannati. Haladu kuwa ya cika da kunya, amma hakan bai hana sa yin dariya ba, musamman idan ya tuna da tafiyarsa mai cike da ban mamaki a cikin sararin samaniya.